lawali hankali hankali kaga da yaro wanda yayi yaron hukosashe na ba ya da bugun corona balle kai mai mugun ya shiga lawali kai hankali wallahi lawali dan tambaye a hankali shi ka bi ka san in rigima ba ta hasa wuta in kuma ka tsaya tahiya sannu a kwashe ma kaya kenan lamari duka sai an bi shi yadda ya kamata wallahi lawali dan tambaye ga nan ya yi tsaye na irin na azaburo shi ya tsarin kare wallahi ta lawali yana rudawa yaron kuma yana can tsaye subhanallah ya dauki kafar lawali dan tambaye innahu min sulaiman hankali la ilaha illallah subhanallah la ilaha illallah yaro ya kada lawali dan tambaye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka jama'a ko aiki ya lalace aiki ya lalace